Yadda na fara wasan barkwanci, in ji dan wasan barkwancin nan, Aminu Ali Kofar Nasarawa, wanda aka fi sani da Baba Ari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, barkamu da kasancewa a wannan lokaci, kuma barkamu da sake haduwa a cikin sabon shirinmu na masana'antar Kannywood, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Yankaba TV. To a yau za mu kawo muku kaɗan daga cikin tarihin dan wasan barkwancin nan Aminu Ali Kofar Nasarawa, wanda aka fi sani da Baba Ari. To amma kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka danna all domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora. Sannan kar ka manta, idan wannan bidiyon namu ya burge ka, ka danna mana alamar like. Yawa, mun gode. To ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Tarihin Baba Ari da kuma yadda ya fara wasan barkwanci shine, to shi dai wannan dan wasan barkwanci mai suna Baba Ari, asalin sunansa shine Aminu Ali Kofar Nasarawa, wannan da aka fi sani da Baba Ari na masana'antar Kannywood masu shirya fina-finan Hausa daga Kano kenan. Kuma an haife shi a Kofar Nasarawa ne a ranar 12 ga watan Septemba na shekarar 1975. Yayi karatun firamare a Kwalli, sannan ya tafi makarantar sakandare ta JSS Sabuwar Kofa. A nan yayi aji 3, daga nan kuma sai ya tafi makarantar sakandare SSS Sharaɗa a shekarar 1990, wato 1990. Sannan kuma ya tafi kwalejin ilimi ta tarayya da ke Katsina, inda ya karatun share fagen neman takardar shaida ta NCE. Ya samu nasarar shiga ajin farko a shekarar 1991 zuwa 1992, inda kuma ya karanci ilimin zane-zane, wato fine art. To a nan ne fa Baba Ari da ya dawo yana ta fafutukar neman aiki, kuma yana yin dirama, amma kuma aikin bai samu ba. To kawai sai ya bude shagon yin fenti na gidaje da kuma lambar motoci, amma kuma duk da hakan yana zuwa wasan dirama har zuwa lokacin da Allah ya kawo ya fara shiga fim. Wannan shine a takaice. To mai sauraro, anan muka kawo karshen wannan shiri. Kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora. Mun gode.